Ka taɓa tunanin me zai faru idan ka taka ƙafa a wani wuri da aka haramta wa duniya baki ɗaya? Wurin da ko jiragen sama ba sa kusantowa, gurin da mutane ke harbi da kibiya idan ka kusanto su? Wannan shine labarin Mo, wani YouTuber ɗan shekara 24 ɗan Amerika. Mo yana zaune a Arizona, aikinsa shine yawon buɗe ido zuwa gurare masu haɗari domin yin blogging. Amma a shekarar 2024, ya yanke shawarar yin abu mafi hatsari a rayuwarsa. Ya ce zai je wani tsibiri mai suna North Sentinel Island. Wannan tsibirin yana kusa da gaɓar Indiya, amma an haramta wa kowa shiga. A ciki akwai wata ƙabila mai suna Sentinels. Ba su san wayar zamani ba, ba su san motoci ba, ba su san duniya ta waje ba. Suna rayuwa kamar ta mutanen dubban shekaru da suka wuce, da kwari da baka. Me yasa aka haramta wa kowa shiga? Dalili idan mutum ya je wurin wanda yake ɗauke da cuta kuma ya yi tari ko atishawa, to zai iya kashe mutanen gun gaba ɗaya. Sannan an taɓa sace wasu daga cikinsu a shekarar 1980. Mutane biyu suka mutu nan take saboda cututtuka. Kuma a shekarar 2018, wani Ba'amurke mai suna John Allen ya je can domin kai musu addinin Kiristanci. Suka harbe shi da kibiya har ya mutu. Shirin Mo na farko, Mo ya je inda ake siyan inflatable kayak domin ya yi amfani da shi zuwa tsibirin. Amma ma'aikatan hotel suka dakatar da shi, suka ce wannan haramun ne, ba za ka je can ba, sai ya koma gida. A karo na biyu a shekarar 2025, Mo bai haƙura ba, ya dawo da sabon shiri, ya siyi ƙaramin jirgin ruwa. Bayan watanni ya saka masa inji, sannan ya tashi cikin dare. Ya nufi North Sentinel Island, tafiyar awa 9 nisan mil 25 shi kaɗai cikin ƙaramin jirgi. Da ya isa bakin teku bai ga kowa ba, sai ya fara busa wusur. Yana cewa a bidiyo, "Ni ne mutum na farko da ya taka ƙafa a nan, amma babu wanda ya fito." A ƙarshe Mo ya bar kwakwa da coke, kamar za su sha coke su ce, "Wai wannan ne abin da muka rasa." Daga nan ya tattare yashi, ya sa su ya koma jirginsa. Dama wasu masunta sun gan shi a tekun, suka kira 'yan sanda, yana dawowa bakin teku aka riƙe shi. Bayan an kama shi aka yanke masa hukuncin shekara 5 a gidan yari a Indiya. Wannan labari darasi ne, kada ka sayar da rayuwarka domin like da views. Kada ku manta ku danna like sannan ku follow.